ya kamata mutane su zo su kalli wannan fim saboda magana ta Allah, magana ta dan Allah nan yayi kyau. Na farko da ya samu labari, sannan ya samu tsarawa, sannan kuma shi ma daraktan yayi kokari. Duk jaruman da ke cikin wannan fim gaskiya su ma sun yi kokari, saboda haka ya kamata wanda bai kalla ba ya zo ya kalla, saboda fim din gaskiya yayi kyau sosai. A wannan shekarar ma gaskiya ban kalli fim da kayatar da ni saboda an yi fim soyayya da jajircewa da M Sharif ya fito a cikin fim. Gaskiya ya kayatar da ni sosai wallahi. Gaskiya fim din da yana koyar da darasi na yanayin cewa mutum in ya rasa ya san cewa Allah ne ya hada shi, in ya samu kuma ya san cewa Allah ne ya bashi, ya sa tawakkali a cikin ransa komai mai sauki. Fim din ya yi kyau sosai, ni ban taba tunanin cewa ma zai yi kyau haka ba, kuma ban taba tunanin abun ya kai ga haka ba. A gaskiya su zo su kalla, don duk wanda bai kalla ba an bar shi a baya. A dunkule fim din Fati yana dauke da sakon biyayya wa iyaye da tawakkali. A gaskiya duk kallon fim din da nake a wannan shekara ban taba ganin fim din da ya burge ni kamar fim din Fati. Kun san in aka sa abu Fati dole dai yayi zarra. Ba abin da ya burge ni cikin fim din nan illa kamar yanda Umar M Sharif yayi hauka. Ga wanda zai isa ga fim din Fati shine fim ne mai farakarwa, ana nuna in mutum ya samu abu yana neman abu ya rasa yayi tawakkali ga Allah, komai na Allah ne. A shekarar ba fim da ya kyau kamar fim din Fati. Fim Fati yayi kyau sosai. Alhamdulillah wannan abu ya yi kyau, kuma wannan fim da aka haska gaskiya ya bada ma'ana don ya faɗakar kuma ya wayar da kan mutane akan irin mutane masu zuciya, masu fushi, sannan masu sa damuwa a ransu. Kuma gaskiya duk wanda ya kalli fim din Fati idan yana da irin wannan ɗabi'a to zai yi kokarin da na zai canja nashi. To alhamdulillah muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka ga abun mamakin da bamu taba tunanin za mu gani ba, saboda ni da na zo na ga abun ma na ji tsoro gaskiya, saboda na ga ba sallah ba wani hutu ba, amma da cikin iko da yardar ubangiji muka samu dimbin jama'an da bamu taba samu ba a ranar farko a cikin fina-finan ma da muke kawo mu nuna a sinima. To wannan babban nasara ce daga ubangiji Allah subhanahu wata'ala, muna godiya gare shi, kuma muna godiya ga dukkan masoya da suka bar garuruwansu, wasu sun zo daga Maiduguri, wasu Gombe, wasu Zamfara, wasu daga dai ko ina an zo daga Abuja, wurare da dama. To muna godiya, kuma wannan nasara ba wanda ya ba mu ita sai Allah subhanahu wata'ala. Mun gode ma Allah, kuma mun gode ma masoya, sannan mun gode ma abokan sana'an musuma da suka tallafa, suka taimaka mana wannan al'amari ya kai yadda ya kai haka. Allah kuma ya ƙara ba mu nasara da kuma ya ƙara kuma ɗaukaka masana'antar mu ta Kani baki daya. Ni a takaice dai daga garin Kaduna nake, kuma na zo na kalli fim ɗin Fati. Gaskiya a shekarar nan kuma babu wani fim da ya fi Fati kyau gaskiya. Gaskiya ba fim din da ya kyau irin Fati. Wato gaskiya ba abin da zan ce a fim din Fati, sai dai a ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Musamman daga Maiduguri na zo saboda kallon wannan fim. Sannan kuma fim ɗin ya isar sako mai ma'ana sosai. Abinda samari kwan su lura su ce kullum masu jin maganar iyayensu kan su kan masu taurin kai. Abin ya bani tausayi matuƙa, don har sai da na zubar da waye da na kallo na fim din. Da gaskiya na ji daɗin fim din sosai, amma dai ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ƙara basira da kokari. A gaskiyar magana na daɗe ina kallon fim ana, amma ni kuma ban taɓa ganin fim ɗin da na ji daɗinsa, na ga ya bada ma'ana abin da ake bukata ɗin an same ni a yadda ake so kamar fim ɗin nan. Na zo ga kalli fim ɗin nan kuma alhamdulillah fim ya yi kyau, kuma na ga sakon da ake so a isar kuma ya je. Gaskiya wannan fim din mai suna Fati, gaskiya mutum ba karamin ni har kuka ma ya bani, saboda yanda yake son yarinyar nan, kuma yana ba da darasin cewa idan kana son mace ka so ta saisa kar ka dinga son mutum ka zurfafa, kuma kar mutum ya zama mai zafin kai. Gaskiya wannan fim din ya matukar nishadantar da ni da kuma inda muka zo tare. Gaskiya fim din ya zo da abubuwa iri-iri daban-daban wanda ya kamata mutane su koyi darasi a kansu. Wato a gaskiya wannan shirin fim din mai suna Fati ya matuƙar burge ni, saboda ko ni din nan da nake yaro, so da gaskiya fim din Fati ya fita yayi kuma yayi kyau sosai. Gaskiya wannan fim na Fati na koyi darasi sosai, saboda an nuna mutum yana da taurin kai ko rashin jin maganar iyayensa, an bai bi su ba abu zai bashi matsala. Kamar yadda gani alhamdulillah yau muka fara nuna wannan ƙayataccen fim ɗin namu mai suna Fati,
kuma alhamdulillah mun yi gayyata kuma an amsa. Mun gode kwarai da gaske, mun gode kwarai da gaske. Yau aka fara kuma insha Allah za a yi sati biyu ana nuna wannan fim din. Ku zo ku kalla don ku nishadantu, ku zo ku kalla don ku ilmantu, ku zo ku kalli fati don ku faɗakantu. Mun gode, mun gode, mun gode. Fim ɗin Fati yana ɗauke da sako musamman akan masoya su daina zurfafa soyayya. Kuma duba da yanayin al'umma da suka taru ba sai na ce komai ba. Fim ɗin nan ya ƙayatar, ya faɗakar, ya yi duk abin da ake da bukata, ya ilmantar, ya nishaɗantar. Don haka ina mai kiran wanda ba su samu dama sun kalla ba su zo domin su kalli wannan ƙayataccen fim mai suna Fati. So alhamdulillah tun da nake a tarihin rayuwata ban taɓa ganin fim ɗin da ya ɗaukar lissafi, fim ɗin da ya zama mai wannan mai ma'ana ba, fim ɗin da ya zama mai wannan ga abokin aiki sha girgir ba. Yawwa Zele. wannan fim mai kyakkyawan tarihi a jihar Kano a tururuwa Shoburai sai wanda ya zo ya ga wannan fim ga shi nan an yi tururuwa yau Juma'a babban rana. I love you. Ai gaskiya ni a guri na ma kamar kamfanin mai shadda ba su taɓa yin fim ɗin da ni na ga an zuba duk abin da ya kamata a ce fim ya samu ba sai wannan fim ɗin gaskiya. Gaskiya na kalli wannan fim ɗin gaskiya ya ƙayatar da ni sosai da sosai. To alhamdulillah gaskiya ni a cikin fina-finai ma da ake yi an daɗe ba a yi fim da ya gamsar da ni na ji daɗi ba na kuma ilimanta da yawa da abubuwa daga cikinsu ba irin wannan fim na Fati. Jama'a sunana Kamal S. Alkali, marubuci mai bada umarni wanda ya rubuta Fati kuma ya bada umarni. Kuma zan so kowa ya zo ya kalla domin ya kashe idansa kwarkwata na abin da muka yi a cikin wannan fim na Fati sai kun zo. Wannan fim ɗin da mai shadda ya haska fim ɗin na ya kasaita saboda ni ban taba kallon fim ɗin da ya burge ni sama da shi ba. Gaskiya wannan fim ɗin ya haɗu wanda bai kalla ba ma ya kamata ya zo ya kalla a cikin wannan satin. Amma fim gaskiya 'yan kallo suna gamsuwa da abin da ake yi. To idan ka kalli fim ɗin Fati darasi kusan abu uku ne a cikinsa. Akwai faɗakarwa, akwai ilmantarwa, sannan akwai nishaɗantarwa. Gaskiya fim ɗin Fati ya yi daɗi sosai. Yana ɗauke da saƙo wadda ya kamata matasanmu su yi amfani da shi wurin kula da irin tarbiyyar da aka ba su daga gidansu zuwa yadda za su yaɗa shi. Ni sunana Alhaji Usman Kwabla daga Nijar nake. Alhaji Usman Kwabla barka da zuwa. Barka da zuwa, barka. Ka zo yanzu ka fito da kallon fim ɗin Fati, me za ka iya cewa akan fim? Gaskiya wannan fim ya ƙayatar da ni fiye da kake zato. Kuma daman dalilin shi muka taso yau tun da asuba muka taso tun daga Nijar muka zo nan Nigeria don mu kalli wannan film da motar mu muka zo amma da ke ba a shigowa mun aje a bakin iyaka don mu shigo mu kalli wannan film kwana ɗaya kawai mu koma gida saboda mu masoyin Umar M Sharif. Gaskiya Fati yawwa. Me za ka iya cewa akan film ɗin? Gaskiya film mun shiga mun kalle shi yanzu mun gani ya ƙayatar da mu fiye da yadda ake zato tunda a wancan lokacin da muke ganin tallal guntu ne muke kallon sa a yanzu mun kalli film da farkon shi zuwa ƙarshen shi gaskiya ya burge mu ya ƙayatar da mu ko mun ji daɗin fim nan fiye da yadda ake zato da mu so ma a ce ya ƙare. To farko dai abin da ya burge na fim ɗin Fati shine hoto, an samu hoto kwarai da gaske, sannan kuma storyline ɗin ya burge ni, irin abu ne mai rikita kwakwalwa wanda dole sai ka dan nutsu za ka fahimci inda aka dosa. Kuma gaskiya an yi kokari wajen inda aka dan nemo sababbin fuska yara aka dan zuzzuba a cikin shi fim din Fati. Gaskiya dai a yanzu gaskiya babu shi domin fim din Fati ya bani nishaɗi sosai, na ji daɗin tallaki 100%. Abubuwan da cikin fina-finan fim din Fati abu ne da yake da matuƙar farin ciki da burgewa da gogewa. Abu ne da aka amfani da kwakwalwa da ilimi na addinin musulunci da kuma ilimi na zamani. Allah ya sa kuma yanzu na zo na kalli wannan fim ya kayatar da dirban da na kalli irin wannan fim saboda daɗin da ya mun ma Allah ya haffasa fim din ka ganta ba har aljihu na sata. Ya yi kyau ya kayatar. Alhamdulillah dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai kowai, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata
ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika fim din Fati ya kasance fim na farko a kamfani na wanda ban taba tara jama'a ranar farko kamar shi ba. Ni kaina abun ya girgiza ni, babu abin da zan ce Allah subhanahu wataala sai dai in gode masa. Alhamdulillah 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 alhamdulillah. A ci gaba da kallon fim din Fati a Tuma Sinima da ke Ado Bayero a cikin kafar. Kada ku sake a baku labari. Wannan fim yana dauke da labari kayatacce, yana dauke da labari ingantacce, yana dauke da labarin ban nishadi da ban sha'awa. Hakika babu abin da zan ce Allah subhanahu wataala sai dai godiya. Alhamdulillah alhamdulillah. Gaskiya jama'a dai mun ga jama'a iya jama'a saboda mutanen da suka zo suka kalli Fati abin har da mamaki saboda ni kaina bana iya fita dan da kyar ma aka shigo da ni saboda cikowa da jama'a. Babu abin da zan ce wa Ubangiji sai dai godiya saboda wannan ɗaukaka da Allah ya bani a sanadiyar wannan fim na Fati. Gaskiya ba abin da zan ce sai dai godiya alhamdulillah. Asalin suna martabar suna Fatima, ko iyayena kai suke kauna suka aure na da kai an gama. Ya Allah ya kai maka wannan rana ta aure na da Fatima shi na kosa Fatima.